Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon bidiyon. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku sauke email daga kan wayanku. Wato email yana kan wayarka, kana so ka sauke shi. So mafi yawancin mu mukan saida wayoyinmu da email ɗinmu a kai, kuma cire email daga kan wayoyi yana da gayan muhimmanci. Don haka yana da kyau ka biyo mu cikin wannan bidiyon domin ganin yadda za a koyar da ku yadda za ka cire email ɗin. To da farko ka shiga cikin setting na wayanka kamar yadda za mu shiga yanzu. Ganan setting ɗinmu sai mu danna shi. So yana buɗewa sai ka nemi inda aka rubuta accounts. So kana ganin inda aka rubuta accounts sai ka danna a kai. Kana dannawa kai zai kawo maka duk wasu account da kai login cikin wayanka, sannan ya nuna maka su ga sunan duka. So yana nuna maka su duka sai ka taɓa wanda kake so ka log out a kai. Misali ni ina so na yi log out akan wannan, to don haka ba ni taɓa shi sai in shige shi. Ina taɓa shi zai buɗe mun kamar haka. Gashi nan a ƙasa ya samu remove account. So kana danna remove account ya sauka daga kan, sai ka sake danna wannan remove account ɗin, ka tabbatar da cewa ka sauke shi daga kan wayanki. Yanzu kamar yadda kuke gani, kun gani da guda uku ne amma yanzu ya koma guda biyu. So yanda za ka sauke email ɗinka kenan daga kan wayanka. So haka kuma ma za ka sauke wasu abubuwan kamar WhatsApp ɗinka da waye duk za ka sauke su, to za ka yi amfani da wannan hanya ɗin wajen saukewa. Mun gode da kasancewa da Arewa International. Arewa International ta kuce ku danna mana subscribe idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel. Mun gode da kasancewa da channel mu mai albarka.